abubuwan da yana faruwa a bisa kusa da su da a cikin su don in ba sanar da mutane ba mutane wani su ba su san cewa abubuwan da yana faruwa a cikin al'umma ba dole mu fada musu ko na barawo ko na kashe ko na karban mashin ko na mema ko na fadi so yanzu hakan nan ai kashi uku ne wanda muka mun nuna muku yanzu kashi na luwadi ne wanda shi mutumin nan shekaransa 40 yayi luwadi da mutane yara guda 11 guda 12 dayan ba samu amma ya min shi ya fada ba same shi ba kuma yaran nan yaran anguwan su ne da kuma yaran gari shi ma kuma mutumin cikin gari yara 11 kuma yaran ma a takeice suka fara a sakanin su suna yi yanzu ya fara wani abu ne wanda a cikin al'umma wannan yaran in ba yi ma da doka mataki ba su ma za su abunan din nan shi na kashi bi barawo ne wanda karare kuma da dare da yara da mutane wai su sun gudu an kama shi da abdan shi da abin da yana ta suna sassare mutane suna kama suna karba kudi ko kuwa su kashe kuti kuma na uku su ne wanda suka je suka lalata da kananan imata wanda da ya lalata da kananan imata guda biyu shekara hudu kuma shi dayan malamin makaranta ne wanda ya lalata da yarinyar karama shekara 5 shi ya kai shekara 25 ko malamin ne shine ya sa mun ce to dole mu nuna ma mutane su gan abin da yana tafiya in dai ana tura yaran su makaranta to su san abin da yana faruwa can ba su zo na haka su sa hannu a juhu cewa yaro na yana karatu baka abin nan baka so duk dai abubuwan da yana tafiya za mu sanar ma mutane su gani su san su fahimta su ma su yi gudumawa su mun gode wanda yayi wa yaran nan luwadi ya faɗi dalilinsa menene dalilin abin cikin mu kuka fahimta abin cikin mu yace wai dama shi ma ai mishi boto wai bisa zai zama mai kudi amma a alaman sa ma yanzu ba talaka ne ba abin da yana da shi ba abin da yana da shi yace wai zai samu kudi kuma yankan farce ne ma yana a sana'arsa duk da haka to Allah da iko sa in mutun ya je da tadi ya samu kudi ai ba zai samu ko ma an bashi kudin zai zama babu Allah zai la'ance shi matsalar fayadin nan ya zama ruwan dane a jihar Gombe a fahimtar ku a binciken da kuka yi menene yake kawo yawan aukuwan sa yawan akwan wannan abun akwai munafurci da kuma rashin jin tsoron Allah kuma ina ce maka wannan da suna yi wannan abun ba wai cewa wani abu ne yana damun su ba kawai ko wani boka ko wani munafurci ko rashin jin tsoron Allah su wayannan ne abin da yana sa wayannan suna yi kuma da kuma rashin doka mataki a kansu ka kama su ka bar su ko ka kai su kotu a bar su za su dinga yi in an kai su a kai su prison su a gidan yari su yi shakaru to wayanda sun ga wannan to a click nasu ma za su bari to shine yanzu matakin da zamu doka sai in Allah ya yarda zamu kai su kotu kuma a tura su prison wadannan yara da abin ya faru da su kun tuntubi iyayensu ai haka yanzu hakan nan muna magana wasu iyayen su zo suna nan suna gani su kuma sun san mun kira su wayansu kuma malamin makaranta ma sun zo duk abubuwan da mun tutube su yanzu akwai wanda iyayen su ba su zo ba kuma mun aika za su zo to menene sakon ga al'ummar jihar Gombe al'ummar jihar Gombe za su ba su bacci ba wannan abun shine kaman za a ce signal wanda in wani abu in zai faru zai tabaka da Allah da ikon sa ya ba ma al'umma su ga wayannan abubuwa shine tashiwan mafarki dole za su tashi su doka matakin kansu in sun ga wayansu abuwa su kama su kawo ai shi dan ai al'umma ne suka kama shi shi mai luwadi al'umma ne suka kama shi suka kira so alhamdulillah inda sun fahimci haka to duk abubuwan da yana faruwa akwai ne security agency su kama su kai in dai suna yi in Allah ya yarda dole wayanda ba su jin tsoron Allah ko ma tsoron ko a kashe su ko a kai su prisoner dole su za su bari dama wanda ba ya jin tsoron Allah to wani abin da zai ji tsoron za a sa shi ayyai ko prison ko abin da dinna to duk a cikin su yaran wasu yan makaranta ne wasu kuma suna zama haka a menene sakon ka musamman ga su yara wannan kanana da ake wa irin wannan abubuwa su yaran da kansu da malamin makaranta da malamin makaranta ai yara mu yi musu ma abin nan sosai kuma za mu sake yi musu magana za mu yi musu fahimta duk abubuwan da za su je su yi abin nan din nan su malamin da kansu ma ba bar su ba ai in mutum ya sa yaron sa a makaranta amana ne ya ba ma malami
kafin yaje karatu ya tashi yazo gida amana yana hannu malami malamin ko malami so tunda amana ne su ma da kansu su tashi su saya su gan yaran nan su sa masu bincike a cikin yaran su doka yara masu bincike a cikin yaran duk wannan abuwan da suna yaran za su je su fara musu ba su ji soro ba in sun ga za su je su fara musu ga malam ga wani yaro fa ga wannan ka ga wani kaza fa yana tafiya da wancin ga wani kaza fa yayi wannan za a yi a yi musu so malamin ma zamu kira su mu zorara su duk malamin ma mu fahimtar da su akan wannan internetin dama wani tun lokacin ina Kano ina karatu wani mutum ana ce mai malam Mustafa amma ya rasu shine ya ina karatu a makarantar sa sai ya kira ni ya dinga mu yana tambaye shi me yasa yake yace ai in kana yin wannan abun zaka samu kudi to tun anan a lokacin da na dawo kuma ban yi ba sai da na kaura Aliji shekara na uku da wani da ɗan kwanaki a Aliji to shine na fara yi da waɗannan yaran ɗan layin lokacin auren zauren turban nan ne na dawo na auren zauren turba to diga lokacin da ka fara zuwa yanzu shekara nawa ke zai kai shekara kamar uku da rabi haka yanzu kai kudin da kake wannan abun ban yi ba kuma in Allah ya da wannan abun ya zama na dama insha Allah balan karewa har abada na bar wannan abun yadda na bar nonon uwata na bar wannan abun insha Allah in an kara gani na ko wani yaro ina hulɗa da wani yaro ko wani babba mai yi to duk abun da ya same ni duk abun da ya same ni ni na jawo kai na ai mun duk abun da ya kamata to ka gaya mana shin yaya kake yi harka da ra'ayin waɗannan yara yesu ina ba su kudi 500 ne to akasari duk mai irin wannan sana ko sana'o'i ba zai rasa wasu yake da su ba ko kana da wasu mutane da ke wannan sana'a na gaya masa ai na gaya masa wanda nake yi da shi wani a makarantar Allah ne aka fara mu a Kano wannan a halin yanzu da kake ciki akwai wanda kuke wannan sana'a tare babu abu kai kadai kake yi ni kadai ne sai yanzu ka bamu misali yaya kai wa wani daga cikin yaran wanda misali ka sha wahala kafin ka jawo hankalinka bawo misali a cikin su 10 eh akwai kaman Alhaji shi yana lura mun da shinkafa a gidana ne lokacin da na tafi Kaduna neman karatu da yan kamfarci to da ina can Kaduna sai matana ta ce Alhaji fa yayin kamma shinkafanka kai ya jara ta ya ce to zan masa abun alkhairi sai na sayo masa waya softon sai babansa ya dawo mun da wayan sai ya ce gaskiya wayan kuma na sayo masa wayan ne don in yaudare shi ne sai babansa ya ce wannan wayan ta yi maka girma ya daɗa baban ya dawo mun da wayan to tun daga nan dai ya ce wa yaron to tun da babanka ya hana ka wannan wayan ka dinga zuwa muna yi a boye sai in dinga baka 500 da ka tara ka sai waya to shi ne da ya farko kan sai yadda to yanzu akalla kana ga kayi wannan abun da su ya kai sau nawa akwai wanda aka yi wa sau daya akwai wanda aka yi wa sau uku akwai wanda aka yi wa sau biyu yanzu kai a rayuwanka da kai kana ga kayi ya kai sau nawa misali za ka yi irga gaskiya ba zan iya irgawa ba ka ce kana ba su 500 kuma bincike ya nuna sana'ar da kake yankan farce kake ina kake samu yankan farce da wanke kafa ne pedicure amma ne kiyo da me yankan farce ana wanke kafa ana yankan farce nawa ake biyan 1000 ne kowane in an yanka farce kana da iyali da yara ina da iyali ina da yara kana ma yaran ka kenan yara na kanana ne dan miduru miduru ma kai musu kan kanana ne Khadija ta kuta kuta tafiya gaba sai Umma Salama sai Hadis wannan dan karamin yaro ne shi babban ci shekaran su tsakani da yaran ka da wayannan nawa ne eh sun dan girme su kai yanzu ga ka a hannun civil defense an kuma kawo waɗannan yara sun tabbatar da wannan matsalar ya kake ji gaskiya ina jin wannan abun insha Allah ya zama karce da izinin Allah wannan abun na kunyata kuma in Allah ya yarda ya zama karce duk wanda ya fara ya kara gani na da wani yaro duk abun da ya kamata a yi mun kawai a yi mun insha Allah ya zama karce da izinin Allah to ga ya mana ya aka yi har aka gano ka har aka gano mun da muna yin abun a boye ne sai jiya da safe sai wannan yaro ga shi can sai muka shiga wani kango hanyar liji zan taho yankan farci kuma zai tafi makaranta muna shiga kenan sai matasa suka zo suka far mana sai ga sai basu yadda da mu ba lokacin muna yi attempt ne muna so mu yi ba
suna muna tsaye akan zami ne bamu kunce wandunan mu ba sai ga su sun shigo kai suka ce kai mallan zo dama kai ne nace eh ni ne nace na ba kai ne mai yankan farsin na ba nace ni ne to ya ya sa ku shiga nan kuka shiga nan kai nace eh dama nace masa akwai wandun da zan bashi na kayan sa adutti kayansa yana da dutti sai ina kayan nace mu je cikin kangon can sai mu shiga muka shiga muna shiga su kuma sai suka taho matasa guda uku sai suka ce kai mallam ba mu yadda da ku ba har na tafi ma sai su kira ni yaron ma har ya kama hanya zai tafi sai suka kira shi sai suka fara dukan yaron sai ni ma suka ce mallam kai ma zo suka ce hai kun gaya mana gaskiya sai suka ce tsuguna sai suka dinga dukana sai wani ya dauko shebur da wani katako ya dinga zuwa yana dukana an fara dukana matasa an fara taruwa ana ta dukana sai wani mutum ya ce kai dan wani anguwa ne ina nan Aliji ne sai ya ce to ai Aliji akwai wanda suka sani bari su je su dauko shi Aliji Umaru ake sunansa to Alhaji Umaru ake shi kuma daga zuwan sa sai yace ai dama an ce yana tara yara a kofar gidansa wannan abun da kake din nan mun gode shikenan kaji dalili sai suka fara dukana sai akwai wani dan agaji a wurin sai suka hadu sai aka kawo mu nan wurin to baya ga wannan kamu akwai wani lokacin da aka taba guda attempt kamar za a kama ka kamar an kusa a gane ka haka misali baya ga wannan kama ka da kai an taba gudawa eh tunda dai mata na ta ce in daina tara yara wataƙila ko akwai maganar ta ce amma banda wannan ba wani abu to matar kan ta san ka da kai a bata sani ba to tunda wancan malami da kace ya rasu wanda ya koya ma abu malam Mustafa eh da ya koya maka shin bayan ga wannan abun da yace kai kuma akwai wasu abubuwa da ya koya ma yace kai don ka samu kudi baya ga waɗannan sai dai karatu da nake karatun Qur'ani kai fa me su to ko akwai wasu agent da ya hada ka da su wata kila sai ka bi kai wani abu ka hada da wannan din kafin ka samu kudin ko kuma wannan ne kawai babu kawai man shafawa ne kawai ke amfani shi wani irin man shafawa ba basilin sai ya shafa a duwa na sai yawo timanan din so shin a matsayin ka na musulmi kuma shin ka taba sanin wani hukuncin addinin musulunci game da wannan abin da kake aikatawa eh gaskiya duk wanda yake aikata wannan abu gaskiya yana aikata abubuwa mara kyau sannan kuma an ce wannan abun shi yake fadda wani birni ma wani kasa a nan duniya Qur'ani abun da wani abu kenan kira suna abu yawa shi yayi ne babu labari shi yake fadda wata kasa a nan duniya to kuma baya ga wannan labarin kana da shi kuma ka tsaya da aikin sa to ai yanzu kam ya zama kafara ai asiri ya tunu yanzu kuma dalilin da zan shiryu ne asiri na ya tunu to sunan ka Usman Muhammad ai da kake da zama ina lijine gidana kai dan Gombe eh ni gidan iyaye na suna babu gaya mana sunan ka kuma a wani anguwa kake ya aka yi har ta san wannan mutum kuma bai faru tsakanin ka da shi kai da karfi ni sunana Fikirin Abubakar kuma ina zaune a anguwa Liji to mutum mawacin mai gidanmu da gidan sabarata akwai wani aboki na da yake zuwa gurin shi to sai muke tafiya tare zai muke tafiya tare mutumin dawa yana da shago a kofar gidansa sai ya zo ya taba yi ya za mu a kan mu je mu yi a cikin shagon shi na ce ba zai yi ba zangawa ma na ce yin haƙuri na farko na ƙarshe kenan sai na yi shiru sai karo na biyo zoyon mu to jiya na taso daga makaranta ina tahowa sai na ɗaya shi ce kuma zai fita sai ya ce mun hakan akwai kaya a cikin ɗakin shi ɗaki a gefe in je in ɗauko mai na tafi zan je in ɗauko ka sai ya biyo ni na je na samu ba kayan a ciki kawai siya matsayi yayin da na ture shi yana magana a ce akwai mutane a bayan kangon sai suka ji mu sai suka shigo suka ce meye ne tsakanin yana da shi sai yake cewa kaya ne dama ya ajiye akan in zo in ɗauka ma in tafi mai da shi gida
ba komai sai suka ce mu tafi sai suka ce mu tafi sai mun kama hanya za mu tafi shi kan har ya tafi ma ni ina tsaye sai suka kare tambaya na wannan din waye ne nace an gomai sai suka ce in kira shi bakin shi yana rawa ba su yadda da shi ba da na kira shi ya zo sai aka ce ni waye baba na nace ba ran ya fita ina ba na kira shi yana zuwa sai ya ce shi mutum Luwadi a kashe shi kawai sai baba na zo ya ce a tawaye shi nan gurin shi ne abin da ya faru. Ya kake ji a ranka yanzu da aka gaya maka cewa abin da yake aikata shi ba tun farko ka san suna abin da ake kira wannan aiki a wanda aka gaya maka girman laifin na ya kaji a rayu ban ji daɗi ba a yanzu wani hali kake ci yanzu na yi na dama ina kuma yin Allah yadda ba zan ƙara ba ina fatan a yakin mu a yi hakuri. Ya sha baka ya ce wasa tana karama kuma kuna aikata wani abu ba shi ne karo farko ba me yasa ka aka ce masa kuna yi masa yawa farko ni naira 500 ta ba bani daga farko ɗaya biyar ya taɓa bani sai mai a zaune in ya zo ya taɓa ni na iya mai yadda zai ce zai ji shi zai ɗaura min laifin a kai na shi yi in ba ka yi ba to haka dai har muka saba in ya zo min magana ma ba zan kula shi ba ya taɓa masa barazana kamar ko in ba ka yi ba zai kashe ka kuma ni a kusa bai taɓa ba. Ka gaya mana sunanka kuma menene alaƙanka da yaran nan da aka aje? Sunana Ahmad Salisu daga Lije. Yawanci wayansu ƙanina dai guda ɗaya ne Adamu Salisu, sauran kuma duk ƙannen abokanena sai ƙannen ƙanina da sauransu duk angonmu ɗaya, har da wanda ya lalata musu rayuwar ma angonmu ɗaya da shi yana Luwadi da su da sauransu yana koya musu abubuwa marasa kyau. Yawwa gashi ne yana zanne mu dai ba za mu taɓa yafe masa abin da ya mana ba, don ya cutar da mu ko yanzu cutar da iyayenmu masu musu tunda suka tashi iyayenmu su ne masu kula da su suna musu tarbiya suna iya ƙoƙarinsu suna ci da su suka tashi rana ɗaya suka yi mana wannan abu mu tsakaninmu da shi sai dai Allah ya isa ba za mu yafe masa ba. To shin kun taɓa lura da wasu halayya da yake nuna a unguwar naku kuka ga wani abu ko kuwa ya abin yi? To gaskiya dai ba mu taɓa lura da abubuwan da yake ba saboda yana fita sana'ansa ba mu taɓa tsammanin haka daga gare shi ba. Ya kuke ganin shi a unguwa da? To da muna ganinsa a unguwa sai kamar ranar juma'a in bai fita ba jifa-jifa haka yana dan fita yin kamfarci a shi dama yin kamfarcin na munafurci ne. Ya fake da sana'an ne amma ba wai shine sana'ansa ba, yana bata yaran mutane shine aikinsa, amma mu dai inda muka san shi da shi sana'in kamfarci yake. To me kuke so a masa? Gaskiya mu so muke a masa hukunci, wannan kin samu mu a kashe mana shi in ba ma son sa a rayuwa, don in ya ci gaba da rayuwa zai ci gaba da bata yaran mutane ne, ba mutumin da za a yi zama da shi bane. Hajiya ki gaya mana sunanki kuma menene ya faru da ɗanki? Sunana Khadija Muhammad, ina da yaro Yusuf Usman. Allah sai kawo tsausayi cikin rayuwar shi har wannan mutumin ya amfani da shi ya ce sau ɗaya kamar yadda aka faɗa an. To gaya mana yaya kika fahimci alaƙar ɗanki da wannan mutumin? Sam ban taɓa fahimtar komai ba, kuma sam tafiyan safe dawowar dare ko kuma tafiyan sha biyu dawowar dare sun tashi a wurin aiki, kuma ina bibiyan wurin aikin da kuma shi ogan nasu, kuma ina ba shi tarbiya, shi ma yaro ne mai nutsuwa sosai mai kuma kulawa da jin magana na Allah ka tsautsayi a cikin al'amarin shi. Ubangijin Allah shirye su, Allah ya sa daga wannan ba za su koma ba har abada. To ya kika ji a ranki da aka baki? Gaskiya na ji ba daɗi sosai, na ji babu daɗi, abun baya misaltuwa sai dai addu'a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ke me kike bukata a yi wa shi wannan bawa Allah da ya fara yi wa ƴaƴan ku wannan abu? Gaskiya na ji ciwon abun sosai, na ji ciwon abun da ya mu
najima ina ba su kulawa matsayin su na marayu ana da yaro ku zaman tarbiyyar yaro me kike so a basa gaskiya wannan ne kada bar mana shi a doron kasa don ta addini mai matukar girma ya bata mana yaran anguwa ga baki daya awa da anguwa ne alizi lion sauce